abu fulani Allah ya ɗebe maka wahala ta duniya da lahira. Allah sa sanadi ya same ka na arziki. Allah sa karka kwana yau da bakin ciki. Kai ba ɗa bane abu fulani amma na banza kare ya fi ka shegen gudu. Gari jaki da kai a ƙauye in za a kai taki gona. Allah sa ka shi kabari da talauci amma na zunubi. Allah sa ka daina yin sallar farilla kai kadai sai a cikin jam'i. In kana da mata gobe Allah sa ka bata takarda ta kuɗi ta ce ba ne. Allah hana ka zuwa ƙasa mai tsarki da kuɗin haramu. Allah sa ka ɓare maka kai da gatari a zuba ma a leda amma na rago ko a cire ma ƙafafu a kwankwaɗe su a sa ma a leda amma fa na shanu. Allah ta hizo na ɗaya gidanka kana da yaro yana da ya samu ƙafafu. Allah sa ni gaba ya koma baya gidanku kuna da mai ciki ta haihu dan sai da baya a goya shi. Allah sa ka ga ilmu Allah ka ruga da gudu ka koye mata ka ta same ka amma ruwan sama in ya sauka.